kamar yadda kuke gani masu kallo da saurare a karatunmu na suratul adiyat mun faro daga farkon sura kuma mun tsaya a aya ta 7 insha Allah ta'ala yanzu za mu tashi a aya ta 6. Yan uwa ɗalibai da muke karatu da ku yanzu sai ku ci gaba da bibiyar wannan karatu mai albarka domin samun ci gaban karatu insha Allah ta'ala. Allah ba mu dacewa ga baki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa innahu li hubbil khairi lashadid. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur. Inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Alhamdulillah yan uwa ɗalibai da masoya da masu kallo da saurare, ni ne naku Abubakar Muhammad Idris Giginyu wanda ake lakabi da dan albarka GGY, mai gabatar da karatun alkur'ani mai girma a peji na TikTok da kuma YouTube channel. Kuma yan uwa muna fatan ku taya mu da fatan addu'ar fatan alkhairi. Wannan niyya ta mu kada Allah gajiyar da mu, Allah karfafa gwiwoyin mu da waɗanda muke ta wannan kokarin kawo wannan gudunmawa cikin al'umma. Mu ma Allah ya dafa mu da mana kallon rahama, Allah kuma ya saka wa kowa da alkhairi. Dukkan abin da ke damu yan uwa masoya da kuma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana maganin su. Dukkanin mu gabaki ɗayan mu Allah ya gyara mana ƙasar nan tamu ta Najeriya. Allah ya ɗaukaka mu, ya ɗaukaka musulunci, ya albarkaci rayuwar don albarkacikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe muna fatan Allah ya albarkaci zuciyarmu da san Annabi Muhammadu, ya kuma ƙara mana ganin girmansa da darajarsa, ya ba mu izinin yawaita salati ga Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana san ahlul baiti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.